To jama'a kuma matso kusa, yau na samo mana wani tips mai amfani sosai. Akwai ta dokta ce ta fannin haƙwara a India. To na kalli bidiyon ta yi bayani yadda mutum zai hada man wanke haƙori ba tare da an yi amfani da toothpaste ba. A bayanin ta ce toothpaste yana cike da chemicals wanda yana destroying flora ɗin baki, wanda mun san amfaninsa yana taimakawa wurin saliva ya maintain integrity, ya absorbing chemicals da minerals yadda ya kamata. To wannan flora idan ya yi man baki masu chemicals sun yi destroying ɗinsa, to fa lalle akwai matsala. To ta yi bayani ta ce shekaran ta 10 tunda ta daina amfani da toothpaste masu chemical ta haɗa nata. Kuma abu ne mai sauki, abubuwa ne ƙwara biyu wanda za mu buƙata, kuma duk abubuwa ne natural ones wanda muna amfani da su a gida. Zai zama mana bayani. Da farko dai an san lemon zaƙi, to ana son ɓawonsa. A fere ɓawon a wanke sa da kyau, sai a samu a shanya sa ya bushe, yi kamar kwana 3-4 ya bushe. Sai a samu kanumfari shi ma a wanke sa, kanumfari mai kyau shi ma a wanke sa, shi ma a shanya sa a wurin iska ko a wurin rana ya bushe kamar kwana 3 zuwa 4. To wannan ɓawon lemon zaƙi da kuma kanumfari a haɗa su wuri ɗaya, sai a daka su ko a yi blending ɗinsa su zama gari, ba a so a sa musu ruwa. Za a iya daka su a turmi su dafu sosai su zama gari, ko a yi blending su zama gari. To wannan ta ce a samu duk safe in za ka yi brush sai ka ɗan ɗiba wannan garin ka sa a cikin brush ɗin wanke bakinka, sai ka yi brushin bakinka da shi. Da daddare ma za ka iya sawa ka wanke bakinka da shi. So duk irin tsutsan haƙori ya cinye a samu rami a haƙori, duk ta ce ba zai samu ba in kana aiki da wannan. Ka yi brushin bakinka sosai, saman haƙwaranka duka a yi brushin da wannan. Ta ce shekaran ta 10 tunda ta daina aiki da man wanke baki, wannan shine man wanke bakin ta. So ina fata za mu gwada da ni da ku baki ɗaya domin lafiyan haƙwarin mu. Ku yi mana shirin domin sauran masu kalla su amfana, sannan ku gaya mana ra'ayinku.